To fa wata sabuwa yanzu 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a kasuwar Shinkafi wadda ke jihar Katsina. Idan ba ku manta ba, ita dai jihar Katsina tana daga cikin jihohin da 'yan bindiga suka sa mata ido, ko da wani lokaci suke kai hare-hare. Wannan hari sun kai shi ne ranar Alhamis ana tsaka da cin kasuwa, inda zo suka farmaki jama'a, suka kokori wasu, sannan kuma suka kama wasu suka tafi da su daji. Kamar dai yadda mazauna garin suke ba da labari cewar lalle wayannan 'yan ta'adda lalle sun fi karfin jami'an da ke wannan yanki. To ko ya kamata a ce lalle gwamnatin Najeriya ta yi kokari ta zuba sojoji a wannan bangaren da 'yan sanda, domin ko da wani lokaci wayannan 'yan ta'adda idan sun kawo hari lalle su ma kai musu hari domin a dinga kashe su kamar yadda suke kashe jama'a. Amma idan aka ce lalle guri babu jami'an tsaro da yawa, to lalle wannan 'yan bindiga dole su dinga yin abin da suka ga dama. Yanzu inda za ka yi bin diddigi kaga irin mutanen da aka ce yanzu 'yan bindiga sun sace sun kai su cikin daji sun tsire su, to lalle ba za ka taɓa sanin iyakarsu ba, wanda kullum ta Allah in dai kana Najeriya sai ka ji labarin cewar 'yan bindigan nan sun kai hare-hare, banda wanda suke hannunsu a cikin daji. Wasu iyayensu samu kuɗin fansa domin su je su kai su karɓo 'ya'yansu, wasu kuma ba a iya samun kuɗin fansa. A ƙarshe kuna ji kuna gani haka za a kashe 'yan uwanku, har da gawan ma ba za ku samu ku yi mata sallah ba. Idan ba ku manta ba, akwai wani sarki wanda ake kira sarkin Gobirawa a jihar Sokoto, haka shi ma 'yan bindiga suka sace shi, wanda suka tafi da shi daji sai da kwashi sati 3 a hannunsu, inda suka buƙaci kuɗin fansa kuma ba a samu wannan kuɗin fansa an kai da wuri ba. Haka suka kashe wannan basarake, hatta gawarsa ba su bar an yi sallah ba a wancan lokacin. Dai duk da dai iyalansa lalle sun fito a wancan lokacin suka ce lalle suna zargin gwamnatin Sokoto da sa hannu a kama mahaifinsu. Tun da aka kama shi, gwamnatin Sokoto ba ta ɗauki wani mataki ƙwaƙwara ba, har mahaifinsu ya rasa ransu. Kuma abin da ya faru kenan, ko bacin ya rasa ransa, inda suka roƙi gwamnatin Sokoto dan Allah dan Annabi ta tura sojoji wannan dajin inda ake tunanin an kashe mahaifinsu, domin a ɗauko gawar a dawo da ta gida a yi mata sallah. To amma gwamnatin Sokoto a wancan lokacin bata ce komai ba, ita ma haka ta shiru, wanda suka ce hatta sarkin musulmi wanda sanadiyar shi zuwa wajen shi ne aka kashe wannan bawan Allah, shi kai shi bai zo yi musu ta'aziyya ba, haka yi buris da wannan magana. To su ne kansu iyayen sarkin musulmi lalle su ka iyayen wannan matan wa'annan basarake lalle sun bi duk inda ya kamata su bi. A ƙarshe dai har sun haƙura. Dan Allah dan Annabi, in yau ne farkon zuwa kawar tasha tabu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla. Mazauna yankin dai sun ce 'yan bindigar sun kai harin ne ana tsaka da cin kasuwar a yau Alhamis da rana. Ga ƙarin bayani a rahoton Khalifa Shehu Dokaji. Wasu daga cikin mazauna garin na Shinkafa dai sun ce bayan da 'yan bindigar suka isa cikin kasuwar ne suka yi ta harbi kan mai tsautsayi, inda suka raunata tare da halaka wasu. Wani ɗan kasuwa ya ce baya ga kasuwar da 'yan bindigar suka kai harin, sun kuma kashe wasu a wani gidan mai da ke gaban kasuwar. Yau kasuwar Shinkafi ba kara duka sai da ta wace, sun kama mutane sun yi daji da suwa. Kamar mutum nawa suka tafi da su? To wallahi ba wanda zai iya kididdige ma adadin ko mutum nawa yanzu sun ka da suwa, amma sun kama mutane da yawa. Baya ga wa'annan na bakin garin, akwai ƙarin wasu da suka tafi da su? Akwai ƙarin wasu waɗanda sun fita gona da uba da ɗa sun kame shi sun yi daji da shi ya. Akwai kuma waɗanda an ka zo filin station bai wuce 1 kilomita ba da Shinkafi, ana layin gidan mai, kawai sun ka buɗe wuta. An kwashi sama da mutum ya hi 10 an yi asibiti yanzu. Akwai waɗanda suka rasa ransu? Sosai, akwai waɗanda na rasa ransu. Yanzu adadin sama da kusan mutum 2 yanzu sun rasa rayuwarsu. Mutum 8 yanzu adda halbi, an cire mu na hannu. Ba jami'an tsaro ne? Jami'an tsaron mu ne waɗanda an nan na cikin gida su ɗaya ne ka tashi hwaɗi, kuma turbi ya yi ƙarfinsu. Shi kuma wani mazaunin garin na Shinkafa cewa suna cikin zulumi tun bayan harin da 'yan bindigar suka kawo musu. Halin da ake ciki wallahi kasuwa ta wace, kowa ya tsere, an yi hasara mara adadi, wallahi kowa ya shige cikin gari an tarwace, kuma a halin yanzu mutane na can halibike su suna can kwance bisa ga asibiti wallahi. To ka ce mutane sun watse, shin mutane ne suka gudu daga garin ko kuwa? Wato gari ba, kowa ya shige an rai, kowa ya roye gida ne. Kira da zamu yi da gwamna, in akwai irin taimako da tallafi da ya kawo mana don muna cikin wani hali. Sai dai duk kokarin da ne don jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara kan wannan hari, amma hakan ya ci tura, duk da kiran waya da newa kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Shehu da Lijan, amma wayar tasa ba ta shiga, kuma aika lokacin hada wannan rahoto bai da amsar gajeren sakon da na aika masa ba.
hakan kuma ya biyo bayan sanarwar da Bello Turjin ya bayar a wani faifan bidiyo yana sanar da kai hari garin Shinkafi a ranar 1 ga watan Janairun shekarar da muke ciki idan har ba a sako wasu daga cikin mayakansa da hukumomin tsaron kasar ke tsare da su ba.